Yanzu bari mu duba hanyoyin gyara waɗannan matsaloli da na karanto guda 5. Abu na farko shine rage amfani da waya na tsawon lokaci. Ka sanya lokaci na musamman da za ka duba waya. Misali, social media handles kamar Facebook, TikTok, Twitter da makamancinsu. TikTok yana cikin abin da yake ci mana lokaci mafi yawa. Da yawanmu ba mu sani ba. Sai kai awa 3 a TikTok ba tare da ka sani ba. Kuma babban matsalan ba ma dubawan ba. A'a, rashin tantance abubuwan da za ka duba waɗanda za su amfane ka. Don haka, a yau ina so ka tsara ma kanka minti 30 kaɗai kake so ka yi amfani da shi a social media. Sannan abubuwan da za ka duba ya zama akwai filter, akwai abin da muke ce ma search engine. Idan ka shiga ka duba, za ka san me za ka dinga gani. Abubuwan da za su dinga kawo maka su kansu masu amfananka ne a yau da kullum.